menene hukuncin wanda bai yi wanka ba har alfijir ya keto, shin zai ɗau azumi ba tare da ya yi wanka ba, kuma kasancewan ya wayi gari ba tare da ya yi wanka ba, wannan zai iya shafar ingancin azuminsa? Dathani Yahya an Malikin an Abdullahi bin Abdurrahman bin Ma'mar al-Ansari an Abi Yunus maula Aishata an Aishata anna rajulan, wani mutum qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa waqifun alal babi, yana tsaye a bakin kofa, wa ana asma'u, ni kuma ina jin maganar, wa ana uridu ya Rasulullah inni usbihu junuban, yace nakan wayi gari da janaba, wa ana uridu siyama, kuma gashi ina son zan yi azumi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana usbihu junuban, yace ni ma haka nakan wayi gari da janaba, wa ana uridu siyama, kuma gashi ina nufin azumi. Fa agtasilu wa asumu, sai ne wanka na ne azumi na. Faqala ya Rasulullah innaka lasta mithlana, sai ce to ai kai ya Rasulullah ai ba kwatankwacin mu bane. Ashe kaga masu cewa annabi mutum ne kaman kowa sun yi tafka uban kuskure. Yace lasta mithlana, kai ba irinmu bane, kai kafi kowane mutum daraja da kima. So ba a kwatanta annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mutum, sai dai a mutuntaka, amma dai a daraja da kima da girma da matsayi to babu kaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce lasta mithlana. Kuma wata ran annabi sallallahu yakan yi azumin kwana 3 ba sahur ba buɗe baki, sai sahabbai suka ɗauka, sai ce inni lastu ka hayatikum, ni fa ba irin ku bane, ni Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. Kaga wannan ciyarwar da shayarwar an mata fassara da yawa, don an ciyarwa a hakikanin ciyarwa da hakikanin shayarwa kuma ya baya ba da dama ya azumi, sai aka yi mata fassara da cewa Allah yana bashi wato ambaton Allah da ganin halarar Allah wanda ke mantar da shi ci da sha kamar ya ci ya sha. Wasu kace Allah yakan bashi ƙarfi da ƙarfin zuciya da ƙarin imani wanda ke sa kamar ya ci ya sha. An yi tafassara akan wannan cewa Allah yana ciyar da ni na sha da ni, kuma gashi ina azumin kwana 3 a jere, awa 74, awa 72, azumin awa 72 kwana 3, ba ci ba sha ba sahur, kuma garau, ba wani a jigace ba. innaka lasta mithlana wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sai ya fassara abin da yake nufi da cewa kai ba kwatankwacin mu bane, domin kai Allah ya maka gafara abin da ya wuce da abin da ya jinkirta, ba ku wanda ya samu wannan. Faqadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala wallahi inni la arju an akuna akhshakum lillah wa a'lamakum bima attaqi. Sai ce ina fata in zama mafi kasancewa ku tsoro ga Allah, in zama na fi kowa tsoron Allah. Khashiya haiba ne da ganin girma, amma muna fassara shi da tsoro saboda yana da kamanceceniya da wannan. Zalika liman khashiya rabbahu, min khashiyati rabbihim yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al. Wannan hadisi kai tsaye fiqhun da ke cikin sa abu uku ne. Na farko shine mutum ya wayi gari da janaba ba zai hana shi ya dau azumi ba. Sannan na biyu ba zai shafi ingancin azuminsa ba. Sannan na uku sai je ya wanka, kawai sai kai wanka ka ci gaba da azuminka.